abun kunya za ka tambaye shi izu nawa ne a cikin alkur'ani, bai sani ba. Ka tambaye shi sunan mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai sani ba. Ka tambaye shi me ake nufi da ibada, bai sani ba. Rukunnan sallah bai sani ba. Amma ka tambaye shi sunan wani dan kwallo, zai gaya ma sunansa da tarihinsa da ran da aka haife shi da ran da ya fara buga kwallo. Za ka tambaye shi sunan kungiya wato na buga kwallo, zai baka tarihin wannan kungiya daga farko har ƙarshe, daga 'yan wasan da suka fara bugawa har ƙarshe. Sannan za ka tambaye shi sunan mawaka, zai faɗa ma da tarihinsu, amma bai san addininsa ba kuma baya buƙatar ya sani. Har ma ya ce ma zurfi a cikin ilimi wato na addini matsala ne. To wannan da wani irin jahilci za a kwatanta shi? A haka muna shakka mu kira ka ahlus sunna, a haka muna shakka mu kira ka ma musulmi, saboda baka san me yasa Allah ya halicce ka ba. Allah madaukakin sarki ya ce ya halicce mu ne ba don komai ba sai don mu bauta masa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya kamata yan uwa masu albarka mu duba wannan lamari kuma mu gyara. Mu san cewa Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Sannan neman ilimi shi ma ibada ne. Yana daga cikin manyan ibadu, tunda sai da shi ake aiki. Baka sanya ake sallah ba, ba za ka yi sallah ba. Sallah ba experience bane ka ce na yi shekara 15 ina sallah. La. Shin ka iya sallah? Wa ya koya ma sallah? Abun wa ka koyi sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah tamkar yadda kuka ga ina sallah. Wato da sahabbansa kenan yake. Sannan sahabbai suka rawaito mana, suka kawo mana sifatus sala har zuwa kan manyan malamanmu su Sheikh Albani, suka kawo mana littattafai wato na sifatus sala yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Akwai wani daga cikin magabata na kwarai ya ga wani bawan Allah yana sallah ba yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Yace kai kuma haka kake sallah? Yace tsawon shekara 40 haka nake sallah. Yace to Allah bai karbi sallanka ko guda ɗaya ba. Saboda haka yin masu albarka mu dage mu nemi ilimi, mu san addinin mu, saboda shi ya kawo mu wannan duniya. Duk wani abin da zamu yi ƙari ne akan wannan, amma abin da ya kawo mu, abin da ya sa Allah ya halicce mu shine mu bauta masa. Da fatan zamu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.